yan gwangwan ba yara bane, sana'ar ba ta rago bace. Yan gwangwan din Najeriya a kuɗi ma da ku aka tukiya. Yan gwangwan ba yara bane, sana'ar ba ta rago bace. Yan gwangwan din Najeriya a kuɗi ma da ku aka tukiya. Yan gwangwan ba yara bane, sana'ar ba ta rago bace. Yan gwangwan din Najeriya a kuɗi ma da ku aka tukiya. Bismillah Allah wahidin sarki mai mulkin duniya. Taimakon da tabara Ubangiji zan wake jajayen wuya. Sana'ar ba ta rago bace. In an ce jajayen wuya yan gwangwan din Najeriya. A kuɗi ma da ku aka tutiya. In an ce ma Najeriya daga Lagos malam an gama. Sama! Ba yara bane, sana'ar ba ta rago bace. Yan gwangwan din Najeriya a kuɗi ma da ku aka tutiya. Ni nan na yawon duniya na zagaye din Najeriya. Yan gwangwan ba yara bane. A sana'o'in Najeriya a cikinsu akwai mai tarbiya. Sana'ar ba ta rago bace. Sai dan gwangwan mai kyanniya a ciki baya yin fariya. A kuɗi ma da ku aka tutiya. In ka ce masa ga kaya kasa magana ta kuɗi ba gardama. Sama! Yan gwangwan ba yara bane, sana'ar ba ta rago bace. Yan gwangwan din Najeriya a kuɗi ma da ku aka tutiya. Malam in dai gwangwan kake da gaskiya to zaka ga kai sama. Yan gwangwan ba yara bane. Dan yan gwangwan mu mun sani da yawansu akwai su da azama. Sana'ar ba ta rago bace. Masu cuta su ma mun sani tafiyarsu tana yi musu gardama. A kuɗi ma da ku aka tutiya. Ita gwangwan ba ƙarya bace da kuɗinsu suke yi al'umma. Sama! Gwangwan ba yara bane. Mai ganga doka mun kiɗa don waƙar ba ta rago bace. Sana'ar ba ta rago bace. Masu jin aiku ma kun sani dan gwangwan ba su sayan ice. A kuɗi ma da ku aka tutiya. Inda duk karfe da waya suke dan gwangwan inda zai wuce. Yan gwangwan ba yara bane. Da kuɗinsa zaka ga ya tsaya zai sai kayan yi sallama. Sama! Gwangwan ba yara bane. Sana'ar ba ta rago bace. Yan gwangwan din Najeriya a kuɗi ma da ku aka tutiya. Manyan yan gwangwan na taho rabili a Ajamagana nake. Yan gwangwan ba yara bane. Yau da rana ta yi mun yawa ku yi mun rumfa nan zan fake. Sana'ar ba ta rago bace. Ga sana'o'i nan mai yawa a gidan yan gwangwan zan fake. A kuɗi ma da ku aka tutiya. Mota ce ke tafiya ƙasa shi ko jirgi sai dai yayi sama. Sama! Ba yara bane, sana'ar ba ta rago bace. Yan gwangwan din Najeriya a kuɗi ma da ku aka tutiya. Tafiyar zaki a cikin dawa kun san haka yan gwangwan suke. Yan gwangwan ba yara bane. Kura a haɗa ta da akuya kun san zancen banza ake. Sana'ar ba ta rago bace. Giwa a haɗa ta da damusa kun san nan dai rigimar take. A kuɗi ma da ku aka tutiya. Maciji ke tafiya ƙasa shi ko shaho sai dai yayi sama. Sama! Ba yara bane. Jiya mana Lagos gaba ɗaya ɗan soja ine muka sallama. Sana'ar ba ta rago bace. Duka yan gwangwan mu mun sani ɗan soja kana can sama. A kuɗi ma da ku aka tutiya. Bashari na ikurdu mun sani a ciya man baka handama. Yan gwangwan ba yara bane. Babawo dan sarki kake aka ce maka gwangwan an gama. Sama! Gwangwan ba yara bane. Sana'ar ba ta rago bace. Yan gwangwan din Najeriya a kuɗi ma da ku aka tutiya. Ogana na ce muku an gama Ismail Jarmai Katsina. Yan gwangwan ba yara bane. Ko a kayan gona kun sani kankana ai ta zarce guna. Sana'ar ba ta rago bace. Ga wanka gashi da kwalliya a wajen gwangwan ga dangana. A kuɗi ma da ku aka tutiya. To ga Ismail Katsina mai san zaki ya sayo zuma. Sama! Ba yara bane. Sana'ar ba ta rago bace. Yan gwangwan din Najeriya a kuɗi ma da ku aka tutiya. Sakira na manyan duniya a yan gwangwan sun shahara. Yan gwangwan ba yara bane. A sai kayan ka kuɗi kasa ka kirawo na ba shawara. Sana'ar ba ta rago bace. Kaya ko ya kai nawa ka kirawo na ba sa jira. A kuɗi ma da ku aka tutiya. Tafiyar su daban su uku Nasir da Kabir da Abubakar aka ce maka na an gama. Sama kai! Gwangwan ba yara bane. Sana'ar ba ta rago bace. Yan gwangwan din Najeriya a kuɗi ma da ku aka tutiya. Na nemi arewa community na ikurdu ko sun buya ne. Yan gwangwan ba yara bane. Na san ku da jajayen wuya ko su ma duk sun tuba ne. Sana'ar ba ta rago bace. In baka arewa community ka a yan gwangwan to kala ne. A kuɗi ma da ku aka tutiya. Manya na arewa community na san su akwai su da azama. Sama! Gwangwan ba yara bane. Yusuf Oga ina kake Nura Gwaska Fulawa ina kake.